إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته a yanzu yammaci ne na juma'a yammacin 4 ga watan ramadan hijirar fiyayyen halitta annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442 daidai da 16 ga watan 4 shekarar bature ta 2021 wannan shine darasi na 313 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin alkur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta darul hadithi salafiya kafin sheikh albani allah maɗaukakin sarki ya gafarta mushi karatun da yawa take da alkur'ani mu'jizar mu'jizoji muna roƙon allah maɗaukakin sarki ya gafarta mushi allah ka ji kan malamanmu na sunna waɗanda suka rasu rayayyu daga cikinsu Allah ka saka musu da alkhairi iyayenmu Allah ka saka musu da alkhairi muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ya zuwa ga faɗin abin da yake daidai kuma abin da Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata abin da muke karantawa da abin da muke saurare ya ba mu ikon aikata shi kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana har yanzu muna karatu a ƙarƙashin tafsirin sura ta 4 suratun nisa mun kwana a aya ta 91 afwan aya ta 100 daidai za mu tashi aya ta 101 faɗin Allah maɗaukakin sarki wa idha darabtum fil ard نعم بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا الله مدوكاكين سركيتي وإذا ضربتم في الأرض kuma idan kuka yi tafiya a cikin ƙasa tafiya ta kasuwanci ko tafiya ta aikin hajji ko tafiya ta bidar halal tafiyar neman abinci ko kuma tafiya ta jihadi ga wannan shine munasabar alaƙar wannan ayar da muka wuto muka kwana akan ta ajiya ayar da muka kwana ajiya a kanta ta yi magana game da hijira tashi daga ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci hijira kuma ai tafiya ce to a ayar nan da za mu tashi ayo Allah ya ce wa idha darabtum fil ard idan kuka yi tafiya a cikin ƙasa
ad-darbu fil ardi shine as-safaru fiha, shine mutum yayi tafiya a cikin ƙasa, ya tashi daga nan zuwa can, daga can zuwa nan, ko tafiya ta neman ilimi ko ta kasuwanci ko tafiya ta hijira. An tsangwame ku a nan, ku tashi daga nan ku koma can inda za ku yi addini. Idan kuka yi tafiya a cikin ƙasa shine wa idza darabtum fil ard falaysa alaykum junahun, babu laifi akan ku, babu laifi akan ku, wato ba ku da zunubi, ba ku da laifi an taqsuru min as-salah, ku taƙaice sallah. Babu laifi akan ku taƙaice sallah, wato salloli da suke da raka'a 4 ku taƙaice su zama raka'a 2, wato ku taƙaita salloli imma bil kummiyyati aw al kayfiyya, imma dai ya zama adadin yawan salloli masu raka'a 4 ku rage su dawo raka'a 2. shi ma yana ɗaukar an taqsuru min as-salah, imma kuma yana nufin ita kanta sallar yadda za ku yi ta a hali na zaman gida da cika ruku'u da cika sujuda, to babu laifi idan kuka yi tafiya, wato ku taƙaice ta, ya zama sujudar ba za ta cika ba, ruku'un ba zai cika ba, ya zama ku yi raka'a 1 ko kuma wani abu makamancin wannan. in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan har kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, kafirai za su kama ku, kafirai za su halaka ku, za su yaƙe ku. Allah ya ce innal kafirin, lallai kafirai, kanu lakum aduwwan mubina, sun kasance maƙiya masu bayyanar da ƙiyayya a gare ku. Wannan ayar kamar yadda al-Imamu Muslim ya ruwaici hadisi daga Sayyidina Umar, wani daga cikin tabi'ai ya tambaye shi, ya ce ala gafarta malam, Allah maɗaukakin sarki ya ce idan muka yi tafiya a cikin ƙasa babu laifi idan mun rage sallah, idan mun taƙaice sallah, idan har mun ji tsoron kafirai za su fitine mu, to ai yanzu mun samu aminci, mun samu kwanciyar hankali, mun samu zaman lafiya. Kenan babu hukuncin kasuru, wato babu hukuncin rage sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, abin da ya baka mamaki ka tambaye ni, irin wannan ya bani mamaki na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai annabi ya bani amsa ya ce, ai kasuru sadaka ce da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku, don haka ku karɓi sadakar Allah maɗaukakin sarki, wato innaha sadaqatun tasaddaqa biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sadaka ce Allah maɗaukakin sarki ya yi muku, wato sassauci ne, sauƙi ne Allah ya samar muku, don haka ku karɓi sassaucin da Allah maɗaukakin sarki ya yi muku. Wannan hadisi sai ya tabbatar da cewa ashe kasuru rage sallah, mai raka'a 4 a yi ta raka'a 2 a halin tafiya, wato ba sai in mun ji tsoron kafirai za su fitine mu ba, wato sassauci ne Allah maɗaukakin sarki ya wa muminai, ya sassauta musu a hali na tafiya. Salloli masu raka'a 4 sa iya rage su yi raka'a 2. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru? Malamai suka ce a da, a halin zaman wato asalin Madina, kafin a yi fatuhu Makka ko kafin a yi fatuhul Hudaybiya, duk inda musulmi za su yi tafiya to suna cikin tsoron haɗuwa da abokan gaba, suna tsoron kada a haɗu da su a kai musu hari, ko a kai wa ayarin kasuwancin su hari, ko a kama su, ko a yaƙe su, ko a halaka su. Don haka sai ya zan in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ita ayar ta sauka ne ta dace da halin da yanayin da ayar ta sauka, hali ne na tsoro, hali ne na yaƙi. To amma bayan wannan halin ya kau ta hanyar izzanta buwayar da musulunci da Allah ya yi, musulunci ya samu ɗaukaka, musulunci ya samu izza da buwaya, to sai wannan hukunci na kasuru,
wato takaice salloli masu raka'a 4 a yi su raka'a 2 sai ya zama sauki sassauci da Allah maɗaukakin sarki wa wannan al'umma. Idan za ku lura a cikin tafsirin da muka yi game da an taqsuru min as-salah, muka ce imma dai a rage salloli masu raka'a 4 a yi su raka'a 2, sallar azhar da la'asar da sallar isha, domin sallar magriba da asuba qasru baya shiga cikinsu, amma sallar azhar da la'asar da sallar isha to yin su raka'a 2 a halin tafiya shi ake kira da qasru. Wannan fassara ko ma'ana ta farko da malamai suka baiwa wannan aya. Ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce an taqsuru min as-sala, ku takaice sallah shine ku sassauta ta daga yadda kuka saba yin ta a hali na zaman gida. A hali na zaman gida za ku cika ta, za a yi ta da cikar ruku'u da cikar sujuda. To amma a wannan hali na tafiya, a hali na kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, a hali na yaƙi, to babu laifi kwa iya taƙaice ta. Madadin ku cika ruku'u da sujuda to sai ku taƙaita, madadin ku yi karatu a natse to sai ku taƙaita, ku yi ta da gwargwadon yadda kuka samu kanku. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, kafirai za su yaƙe ku, saboda su kafirai sun kasance makiya ne a gare ku, makiya masu bayyanar da kiyayya. Wannan ayar da wannan fassarar da kuka ji mafi yawancin malamai sun tafi a kanta, har an samo athari daga sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce a halin zaman gida to za ku cika sallah masu raka'a 4 za ku yi su a cike da raka'a 4. A hali na tafiyar da babu tsoro a cikinta to sai ku yi qasr, mai raka'a 4 a yi ta raka'a 2. To sannan sai ya ce a hali na tafiya tare da tsoro, a hali na yaƙi to sai ku yi raka'a 1 madadin raka'a 2. Za mu zo mu ji fassarar me yake nufi da raka'a 1, ba wai raka'a 1 ƙwaya 1 gyal da za a yi ta a tafi ba, a raka'a 1 tare da liman. Daga nan sai ku tafi ku cika ɗayan raka'ar a ƙashin kanku. Wannan fassarar da sahabi Abdullahi dan Abbas ya yi, wacce aka samo ta al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim suka ruwaice ta. Al-Imam Suyuti ya faɗe ta a cikin Ad-Durrul Manthur fi tafsir bil Ma'thur, ya dace da siyakin ayoyin. Dalili akan haka aya ta gaba da Allah madaukakin sarki ya ce wa idza kunta fihim. Na'am. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا
مهينا وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. الله مدوكاكين سركي يتي وإذا كنت فيهم كما كي منزو محمد صلى الله عليه وسلم إذا كنت فيهم idan ka kasance a cikinsu wato ka kasance a cikin sahabbanka a hali na yaƙi a fagen daga a wurin yaƙi fa aqamta lahumus sala sai ka tsayar musu da sallah ma'ana idan ka kasance cikinsu ka tashi yi musu limancin sallah faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak to sai a kasa rundunar yaƙi gida biyu sai a kasa ta gida biyu kashi na farko sai su tsayu tare da kai faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka to sai a samu rundunar yaƙi su tsayu tare da kai ka shiga sallar tare da su ka yi kabbara su yi kabbara ɗayan ɓangaren kuma sai su tafi suna gadonku suna kula da abokan gaba faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak sai a samu wasu jama'a wasu ɓangare na sojoji sai su tsayu tare da kai wal ya'khudhu aslihatahum kuma sai su rike makamansu wato ana sallah suna rike da makamansu kaga ta'ifatun waɗanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa idza sajadu idan suka cika raka'a guda falyakunu min wara'ikum to waɗannan da suka cika raka'a guda to sai su koma baya sai su ja baya sai su tafi su ci gaba da kula da abokan gaba wal ta'ti ta'ifatun ukhra sannan sai ɗayar tawagar ta zo lam yusallu ma'ak waɗanda ba a fara sallah tare da kai da su ba wato ba su shiga sallar tare da kai ba falyusallu ma'aka lam yusallu waɗanda ba su yi sallah da kai ba falyusallu ma'ak sai su yi sallah tare da kai wal ya'khudhu hidhrahum to su ma sai su kula su kiyaye abokan gaba su yi taka tsantsan da su wa aslihatahum kuma su rike makamansu kaga sai ya zama dukkan bangarorin guda biyu sun yi raka'a ɗaya tare da manzon Allah kenan to kaga sai ya zama waccan ma'anar ta atharin sahabi ibnu Abbas cewa waɗanda suke a halin zaman gida za su cika salloli waɗanda suka samu kansu a hali na tafiya za su kassare sallah mai raka'a 4 su yi raka'a 2 idan sun samu kansu a hali na yaƙi to sai su yi raka'a ɗaya tare da liman kun fahimci yadda wannan ayar ta wato fito da waccan asarin ko wancan asarin ya dace da siyaƙin fassarar ta dace da siyaƙin yadda ayar take malamai suka ce wannan tafsirin shine yafi kamata a gudanar da shi game da waccan aya tare da cewa a fassara ayar da kasuru shi ma an samu wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan haka al-imam ibn jarir at-tabari a karkashin wannan aya ya tattauna game da abin da ya shafi hukuncin kasuru wace tafiya ake yi wa kasuru wace tazara ce ta tafiya sai in ta kai za a fara yin kasuru waye zai yi kasuru sannan wasu salloli ake yi wa kasuru da wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da kasuru don haka da ya fassara ayar a matsayin kasuru wato kasuru salawatin ruba'iyya rage salloli waɗanda ake yin su raka'a 4 a mai da su raka'a 2 to ya bayan ya fassara ayar a haka sai ya tattauna hukunce-hukunce da suke da alaka da kasuru
to amma dai malaman da suka dubi ayar sai suka ce in ma ta shiga kasur ko kasur yana ɗaukar ma'anar ayar, to kuma yana iya ɗaukar ma'anar wato asalin yin rage sallah ta yadda kowanne daga cikin waɗanda za su yi sallah a bayan liman ko a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a ɗaiɗai za su yi. Idan muka lura da wannan ɗaya ce daga cikin kaifiyoyin da suka zo a matsayin salatul khawf. Mu dawo mu lura da ayar. Allah ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikinsu. Lafazin wa idza kunta fihim lafazi ne da yake fuskantuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai lafazin ma'anar shi da aiki da shi bai taƙaitu ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda aka samu wasu daga cikin malamai suka taƙaice hukuncin yin sallar tsoro, suka ce hukuncinta kadai ya taƙaitu ga manzon Allah ne. Wannan magana malamai mafi yawanci jumhur sun ce ba daidai ba ce. Daga cikin malaman da suka tafi akan waccan magana akwai al-Imam Abu Yusuf al-Majiri na kusa ga al-Imam Abu Hanifa. Don haka malamai suka ce abinda waɗancan suka tafi akai na cewa hukuncin kasur ya taƙaitu ne kaɗai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ayar cewa ta wa idza kunta fihim, idan kai annabi ka kasance cikinsu. Ya suka ce kun ga ai da annabi ake ba da wani annabi ba. Malamai sai suka ce a wannan fassara ba daidai ba ce. Na'am, da annabi ake, amma kuma shi annabi al'ummar shi abin koyin shi ne, ma'ana shi abin koyi ne a wurinsu, tunda ba a samu hukunci ya takaice cewa annabi ne kadai hukuncin sallar kasur ya takaitu gare shi ba. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salah, ka tashi za ka yi musulmancin sallah a halin yaƙi, a halin tafiya, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, to sai ku yi sallar da ake kiranta da salatul khawfi, sallar tsoro. Salatul khawf ita ce sallar da ake yin ta a yanayi na tsoro da rashin natsuwa. Tsoron makiya za su iya afkowa, tsoron za a iya kai muku hari, tsoron za a iya kai muku farmaki, barayi za su iya afko muku, 'yan fashin daji za su iya fada muku. To a lokacin da kuka tashi za ku yi irin wannan sallar, ita ake kira da sallar tsoro. Wataƙila in ni da kai da muke rayuwa a nan Zaria wataƙila ba mu santa ba, amma waɗanda suka rayu kuma suke rayuwa a wasu ɓangarori na yankin Maiduguri da yankin jihar Yobe da Adamawa da yankin jihar Zamfara da Katsina da wasu ɓangarori na nan jihar Kaduna, su sun san wannan, saboda yanayi ne da ake zaune da baka sanin yaushe ne za a afko muku, yaushe ne za a faɗo muku. Kuna tsakiyar sallah ko kuna cikin kasuwa. Don haka idan kuka ji labari an fito ta nan, to sai dai ku yi nan a guje. To kaddara a ce irin wannan yanayin ya same ku, kuma ga lokacin sallah ya yi, muhimmancin sallah ya kai bai halatta a jinkirtar da lokacinta har ya fita ba saboda wannan yanayin. Wannan dalilin shari'a sai ta shar'anta salatul khawf, aka shar'anta sallar tsoro. To ga ɗaya daga cikin kaifiyar sallar tsoro, Allah ya ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, to sai a samu wasu ɓangare na rundunar yaƙi sai su tsayu suna sallah tare da kai, su tsayu tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, kuma sai su rike makamansu, wato suna sallah suna rike da makamai. Fa idza sajadu, idan suka yi raka'a guda, nan sajadu anan bi ma'ana fa idza atammu raka'atal ula, nan as-sujudu anan bi ma'anar raka'atut tamma, saboda as-sujud wa as-sajda yakan dauki ma'ana ta ar-raka'a, wannan yana daukar ma'ana ta al-haqiqa ash-shar'iyya, ma'ana haqiqatu ma'ana as-sajda,
haqiqatuha ash-shar'iyya ya'ti bi ma'anar raka'a, kamar yadda ya zo a cikin hadithin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, falyasjud sajdatayn, ma'ana wanda ya shigo masallaci kada ya zauna sai yayi falyasjud sajdatayn. Me ma'anar sajdatayn anan? Ay raka'atayn. Don haka anan Allah ya ce fa idza sajadu, idan suka cika raka'a guda, wato annabi musu raka'a daya, falyakunu min wara'ikum, to sai su ja da baya, sai su koma baya. Waɗancan da suka tafi suna gadin waɗannan, to waɗancan sai su zo, waɗannan da aka yi raka'a guda da su sai su tafi su karɓi waɗancan su ci gaba da gadi. Idan suka tafi sai su cika sa raka'a ɗaya da ta rage musu, tunda sun yi raka'a ɗaya tare da annabi, in suka tafi sai su cika sa raka'a ɗaya. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, ɗayar tawagar sai ta zo, lam yusallu, waɗanda ba su fara sallah da kai ba, waɗanda a sa'ad da ka fara sallah da waɗancan su suna wurin gadi, suna kula da ku kada a afko muku, to su waɗannan sai su zo, falyusallu ma'ak, sai su yi raka'ar da ta rage tare da kai. Wal ya'khudhu hidrahum, su ma sai su yi taka tsantsan, su ne suna lura, su ne suna ankara da lura da makiya abokan gaba kada su afko musu. Wa aslihatahum, kuma suna rike da makamansu, suna rike da makamai. Malamai suka ce asliha a wuraren nan guda biyu lafazi ne da zai ɗauki duk wani abu da ake amfani da shi wurin ba da kai, baiwa kai kariya a wurin yaƙi. Zai iya ɗaukar sanda, asliha ne. Zai iya ɗaukar makami, takobi. Zai iya ɗaukar gariyo ko barandami. Zai iya ɗaukar wuka, 'yar ƙugu. Zai iya ɗaukar 'yar soke. Zai iya ɗaukar wato bindiga. Zai iya ɗaukar bom. Zai iya ɗaukar duk wani abu da ka sani na yaƙi wanda za ka iya kare kanka da shi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin hikimar da ta sa, wallahu a'lam, Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da lafazin jami'i. Wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su ankara, su kiyaye da abokan gaba, su kasance cikin shiri, sannan kuma su riƙe makamansu. To kaga in ka lura wannan sai ya zan ta'ifataini, ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko sun yi raka'a ɗaya tare da annabi, tare da liman, sun tafi sun cika sawa kansu ragowar ɗayan raka'ar, sannan su ma ɗayan ɓangaren sun yi raka'a ɗaya tare da annabi, sannan in annabi ya sallama sai su tashi su cika su ɗayan raka'ar. Kaga sai ya zama raka'a ɗai kowace tawaga ta samu tare da liman. Wannan malamai suka ce ita ce wajihin da za a fassara atharin sahabi Ibn Abbas da ya ce a halin yaƙi da tafiya to raka'a ɗaya za a yi, ana nufin tare da liman. Ko kun fahimta jama'a? Allah ya ce waddal ladhina kafaru, kafirai, na'am, kafirai suna son, suna fatan, so suke ina ma dai law taghfuluna an aslihatikum, ina ma dai za ku gafala game da makamanku, ku rafkana game da makamanku, wa amta'atikum, ku gafala game da dukiyoyinku da kayayyakinku. Fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su yi muku zuwa ɗaya, sai su yi muku kwaf ɗaya, sai su halaka ku, su yi muku zuwa ɗaya gaba ɗaya su gama da ku. Abinda kafirai suke fata kenan, ma'ana su kai muku farmaki so ɗaya da in suka kai muku to sun gama da ku. To abinda kafirai suke fata kenan. Wannan abinda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ya yi daidai da wani hadisi wanda al-Imamu Ahmad ya ruwaita, da al-Imamu Nasa'i, da al-Imamu Abu Dawud. Hadisi wanda yake wato asalin mafi karancin halin shi hadisi ne hasan, daga wato asalin tabi'i Abi Ayyash Az-Zuraqi, sahabi ne Abu Ayyash Az-Zuraqi, yake cewa mun kasance tare da manzon Allah
sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi Usfan, a wani wuri da muka tafi wani yaƙi, wurin da ake kira da Usfan, wato sunan gari ne. Malamai suka ce baldatun amiratun taqa'u shimala makka ala 80 kilan ala al-mahajjati ila al-madina ala iltiqa'i wadi faida biwadi as-saghwi fiha abarun azba qadima mujassasa wa muraqqaba wa fi Usfana markazu imaratin tabi limarri dhahran. Wato sunan wani wuri ne da annabi da sahabbai suka je wani yaƙi a wannan wurin. Sahabi Abu Ayyash Az-Zuraqi yace fastaqbalana al-mushrikuna, sai mushrikai suka fuskance mu, wato yazan muna fuskantar juna mu da su, wato hum ala qiblatina, suna fuskantar mu muna fuskantar su. Alaihim Khalid ibn al-Walid, an shugabantar da Khalid dan Walid akan su, shine komandar su a lokacin bai musulunta ba. Wa hum bainana wa bainal qibla, a lokacin suna tsakanin mu da al-qibla. Fa salla bina an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam adh-dhuhra. Sahabi Abu Ayyash Az-Zuraqi yace sai annabi yayi mana sallar azhar. Fa qalu, to sai waɗancan kafirai sai suka ce qad kanu ala halin, waɗancan musulmin, waɗancan sahabban, waɗancan mutanen su da Muhammad sun kasance a wani yanayi, law asabna ghirratahum, da za mu farmake su, mu faki idan su, mu kai musu hari, mu shammace su, shine law asabna ghirratahum, tunda suna sallah. Thumma qalu, to sai su da kansu kafirai suka ce a'a mu dan jinkirta, tunda yanzu sun kusa gama sallar azhar, mu dan jinkirta, mu saurara musu tukuna. ta'ati alaihim al'ana salatun hiya ahabbu ilaihim min amwalihim wa anfusihim, akwai wata sallah ta gaba da za ta zo musu, wato sallar la'asar kenan. Idan sallar ta zo, ita wannan sallar sun fi son ta fiye da 'ya'yansu fiye da rayukansu, don haka mu bari sai sun shiga cikin sallar, suna cikin yin ta, to sai mu kai musu hari. Kun fahimci abin da kafirai suka yi shiri? Qala, sai shi Abu Ayyash Az-Zuraqi yace fanazala Jibrilu alaihi salamu bi hadhihi al-ayati bayna adh-dhuhri wal 'asri, sai mala'ika Jibrilu ya sauka da waɗannan ayoyin a tsakanin sallar azhar da la'asar. An idar da la'azhar, kafin ai la'asar sai wannan ayar ta sauka. Wa idha kunta fihim, kuma kai annabi idan ka kasance cikin su, fa aqamta lahumus salah, to ka tsayar musu da sallah, ka wuce kai musu limanci. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, a samu wasu su tsayu tare da kai, wasu kuma su tafi suna gadin abokan gaba. Kaga ayar sai ya zanta yi daidai da wato warware shawarar da mushrikai suka gama cimma, cewa in sahabbai da annabi sun shiga sallar la'asar to za su afka musu. don haka sai wannan aya ta sauka, annabi sai sallar la'asar, sahabin ya ce fa hadarat, a sa'ad da la'asar ta zo, fa amarahum rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarci sahabbai, fa akhadhu silaha, sai kowa ya dauki makamin shi. Qala, sahabin yace fa safafna khalfahu saffain, sai muka yi sahu biyu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qala thumma raka'a wa raka'na jami'an, yace sai annabi ya ruku'u, dukkan mu muka yi ruku'u, wato sahu na farko da na biyu. Thumma rafa'a, annabi ya dago daga ruku'u, fa rafa'na jami'an, muka dago gaba ɗaya. Thumma sajada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bis-saff alladhi yalihi, sai annabi yayi sujuda shi da sahun da yake biye da shi. An fahimta? Wal akharuna qiyamun yahrusunahum, sahun baya kuma sai suka tsaya a tsaye suna gadin annabi da sahabban da ke sahu na farko. Kun fahimta jama'a? Falamma sajadu, bayan sahu na farko sun yi sujuda, wa qamu,
ma'ana sun yi sujuda ta farko sun dago, sun yi ta biyu sun dago zuwa ga raka'a ta gaba. Wajalasal akharuna, su kuma waɗancan wato sai suka zauna, wato wajalasal akharuna falamma sajadu wa qamu, bayan waɗancan sun yi sujuda sun tashi zuwa raka'a ta gaba. Wajalasal akharuna, to na bayan sai su ma suka tafi zuwa ga sujuda. Fasajadu fi makanihim, sai suka yi sujuda a madadin waɗancan, ma'ana suka yi sujuda a wuraren da waɗancan suka yi sujuda. Thumma taqaddama haula, to bayan an ɗago to sai 'yan sahun farko 'yan sahun baya suka yi gaba ila masaffi haula'i, zuwa sahun farko. Waja'a haula'i ila masaffi haula'i, 'yan sahu na farko suka koma matsayin sahu na biyu, wato sai aka yi exchange kenan. na fata mun fahimta. Qala thumma raka'a fa raka'u jami'a, sahabi Abu Ayyash az-Zurqi yace annabi sai ruku'u, wato ruku'un raka'a ta biyu dukkan su suka yi, wato sahu na farko da na biyu. Thumma rafa'a, annabi sai ya dago, fa rafa'u jami'an, dukkan su suka dago tare. Thumma sajada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama was-saffu alladhi yalihi, sai annabi ya sujuda da shi da sahun da ke biye da shi. Wal akharuna qiyamun yahrusunahum, su kuma 'yan sahun baya sai suka tsaya a tsaye suna gadin waɗannan wanda a raka'a farko su ne suka yi sujuda. kun ga a raka'a ta biyu sai suka yi gadi a madadin waɗancan, kamar yadda waɗancan suka yi gadi a madadin waɗannan a raka'a ta farko. ina fata mun fahimta. falamma jalasa al-akharun, bayan annabi ya zauna su ma sai suka zauna. Fasajadu, sai suka yi sujuda. Thumma sallama alaihim, sai annabi ya musu sallama. Thumma sarafa, sai suka tafi. Qala, sai shi sahabin ya ce, fasallaha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama marrataini, annabi sai ya yi salatul khawfi har sau biyu, marratan bi usfan wa marratan bi ardi bani sulaimin. a karin farko annabi ya yi wannan sallah a yakin da aka je a garin usfan. a karo na biyu kuma sai annabi ya sallah a yakin da aka yi a banu sulaimin. wato wannan yana nuni akan cewa wato salatul khawfi da annabi yayi ba so ɗaya yayi ba, wala Allah shi yasa nau'iyya, wato nau'o'i na salatul khawfi kamar yadda ya zo a sunna, wato ya zo nau'i. wasu malamai sun ambaci kusan nau'i fiye da 20. ina fata mun fahimta. amma a wannan aya mun ji nau'i ɗaya, sannan kuma wannan hadisi da malamai suka lura da shi a matsayin dalilin saukar ayar, shi ma ya zo mana da wani nau'i. in mun karasa karanta ayar za mu ji wasu nau'o'i na daban a cikin hadisin. wannan hadisi ne wanda yake malamai sun yi saɓani game da ingancin shi ko rashin inganci, amma dai malamai wasu muhakkikai sun tafi akan cewa hadisi ne wanda yake sahihi. malaman tafsiri sun ambace shi a cikin littattafansu. al-imamu ibn jarir al-tabari, al-imamu al-baghawi, ibn al-arabi, ibn atiyya da sauran malamai sun ambace shi a matsayin dalilin saukar wannan aya. don haka malamai suna kallon wannan hadisi a matsayin dalili ne na saukar wannan aya, duk da wasu suna ganin yana daga cikin marasil na mujahid. to sai dai amma yakan karfafu, saboda in an lura da mujahid babban limami ne a cikin tafsirin alkur'ani, musamman yadda aka ruwaito ya karbi tafsirin alkur'ani baka da baka daga sahabi abdullahi dan abbas so 3 ko so 30, kamar yadda riwaya ta tabbata, 3 aradatin ko 30 aradat. to sannan wannan lafazi na hadisin za mu ga ya dace da siyakin ayar, sannan kuma ya shahara a bakin malaman tafsiri da malaman tarihi, sannan kuma an samu wasu manya-manyan limamai sun inganta wato asalin wannan hadisi, wanda malamai suna ganin anna li hadha hadith aslan, wannan hadisi yana da asali. don haka in mun lura lafazin ayar ya zo da nau'i ɗaya na salatul khawfi, shine liman yayi sallah tare da jama'ar farko raka'a ɗaya, sai su tafi su cika sawa kansu, sai waɗancan su zo, liman yana jiran su, sai ya musu raka'a ta biyu a wurin shi,
su kuma sai ya musu raka'a ɗaya, su suna raka'a ɗaya, shi yana raka'a ta biyu. kaga abinda lafazin ayar ta zo da shi kenan idan muka lura da kyau. faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم. kafirai suna fatan ina ma dai ku gafala game da makamanku wa amti'atikum, ku gafala game da dukiyoyinku, ku gafala game da kayayyakinku da gidajenku da gine-ginenku. fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su yi muku zuwa ɗaya, su yi muku kwaf ɗaya su halaka ku. Allah maɗaukakin sarki ce wala junaha alaikum, kuma babu laifi a kanku in kana bikum adhan min matsarin, idan kun kasance kuna tare da rashin lafiya ta sanadin ruwan sama da ya sauka a kanku, aw kuntum marda, ko kuka kasance ba ku da lafiya, to babu laifi a kanku an tad'u aslihatakum, ku aje makamanku. wato babu laifi ku aje makamanku idan sanadi na rashin lafiya ya same ku, rashin lafiya sanadin ruwan sama da ya sauka a kanku, ko kuma rashin lafiya na yau da kullun da ya same ku, babu laifi ku iya aje makamanku. amma Allah maɗaukakin sarki sai ya ƙara maimaitawa don ya kwaɓi muminai, ya ja kunnansu kada su gafala, kada su rafkana. Allah ya ce wa khudhu hidhrakum, lallai ku kiyaye abokan gabanku, ku yi taka tsantsan da su, ku kiyaye su kada su afko muku, ku kasance cikin shirin ko ta kwana, shine wa khudhu hidhrakum, ku yi taka tsantsan da su. inna allaha, lallai Allah, a'adda lil kafirina azaban muhina, yayi tattalin azaba wacce take taulakanci ga kafirai. wannan aya asali ne game da bayani game da salatul khawfi, kamar yadda yake waccan aya ta baya, aya ta 101, asali ne game da bayani game da salatul qasri. ita kuma wannan aya asali ce game da salatul khawfi, sallar tsoro. dan haka idan kuka samu kanku a yanayi na tsoro, to babu laifi ku iya yin wato wannan sallar da ake kiranta da sallar tsoro. babu laifi idan mun ji wasu daga cikin kaifiyat waɗanda suka zo game da abin da ya shafi sallar tsoro, kun da ji kaifiya ta farko da ayar ta zo da shi, sannan kun ji kaifiya ta biyu wanda waccan hadisi wato muka karanta ya zo da shi. hadisi na farko da yake tabbatar da salatul khawf, hadisi ne da aka ruwaice shi daga sahabi Umaru dan Khattabi, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda. sayyidina Umar yace salla bina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salatul khawf fi ba'd ayyamihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana sallar tsoro a wasu daga cikin kwanaki da annabi ya yaƙi kafirai. annabi yayi mana salatul khawf, sallar tsoro. faqamat ta'ifatun ma'ahu, sai wani bangare na musulmi, sojojin musulunci suka tsayu tare da annabi suka shiga sallar. wa ta'ifatun bi iza'il adu, wani bangare kuma suka tafi suna gadin abokan gaba, suna gadin kafirai. fa salla bil ladina ma'ahu raka'a, annabi sai ya sallaci raka'a ɗaya da waɗanda suke tare da shi. thumma dhahabu, sai waɗannan suka tafi. waja al-akharuna, waɗancan da suke gadi sai suka zo suka canji waɗannan. fa salla bihim raka'atan, su ma sai annabi ya musu raka'a guda. wa qadati ta'ifatani raka'atan, sai kowace daga cikin tawagar ta cika raka'a ɗai gare ta. wato annabi ya mata raka'a ɗaya, da ta tafi sai ta cika raka'a ɗaya. kaga wannan salatul khawfi kenan, nau'i ne na salatul khawfi, wanda wannan nau'in shine lafazin ayar ta zo da shi. ko mun fahimta jama'a? idan muka lura da lafazin hadithin nan, yayi daidai da lafazin yadda muka fassara fa idza sajadu.
فإذا سجدوا فإذا صلوا ركعة idan suka yi raka'a daya. Kaga lafazin hadisin nan ya dace da shi. Wannan yana nuna maka fassara lafazin as-sujud da zallar larabci da ma'ana ta kafa goshi a ƙasa anan ba daidai bane. Dan haka as-sujudu anan bi ma'anar raka'a. Kaji hadisin sayyidina Umar yana ƙara tabbatar da haka. To kaga sai ya zama wannan kaifiyar, sai ya zama kowace daga cikin tawagogin za su cika sama kansu raka'a ɗaiɗai kenan. Na fata mun fahimta. To sannan sai hadisi na biyu, hadisin da aka samo shi daga Yazid dan Ruman daga Salih ibn Khawwat ibn Jubair, tabi'i ne yace amman salla ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salata dhati riqa salat al-khawf. Salih ibn Khawwat yace ya ruwaici hadithin daga wani wanda yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salata dhati riqa, sallar da aka yi a wani yaƙi da ake kiran shi da yaƙin dhatur riqa. Wani yaƙi ne da sahabbai suka je aka sha wuya, ƙafafunsu ya rika farfashewa, ƙumbarsu ta rika fita saboda tsanani, suka rika sanya igiya wato tsimma suna ɗaure ƙafafunsu. Shi yasa ake kiran da yaƙin salatu ko kuma zatu riqa, ghazwatu zati riqa. Suna kiranta da wato ghazwatu salasil ko ghazwatu zati riqa. To a wannan yaƙin shi wannan tabi'i yace ya karɓo wannan hadisin daga wani sahabi wanda ya yi sallah tare da annabi a yaƙin da aka yi na yaƙin wato zatun riƙa'i. Sai ya ce salatul khawfi, annabi ya musu salatul khawf. Wannan da ya musu wato wanda ya sallah tare da annabin shine Sahal ibn Abi Hathma, kamar yadda hadisin ya bayyana a ƙarshe. Wannan sahabi ya ce anna ta'ifatan saffat ma'ahu. To sai musulmi suka kasu kashi biyu, wasu sai suka yi sahu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ta'ifatan wijahal aduwi, sai ya zama kuma wani bangare sai suka tafi suna gadin abokan gaba. Wato ba su kifa duka gaba ɗaya suna sallah ba, don in sun kifa za a iya kife su gaba ɗaya ko kuwa. Don haka wasu suna sallah tare da annabi, wasu suna gadi. Kaji asalin salatul khawfi kenan. Don haka da zaka ga limamin harami yana sallah, wasu sun tsaya suna gadi, nau'i ne na salatul khawfi. In baka san haka ba, ka je ka binciki tarihin yadda aka samu wata fitina da ta fi shahara da fitnatu Juhaiman, wanda ta faru a ƙarshen 70s, wuraren 79, 78 ko 79, a lokacin da aka samu wasu khawarijawa suka tada ƙayar baya a cikin harami, a masallacin harami, suka kwace Ka'aba ta dawo hannunsu, kuma suka shiga da makamai cikin Masjidul Haram. Sai da ta kai sojojin da ke cikin Saudi Arabia a wancan lokacin, sai da ta kai ƙasar Saudiya sai da ta nemi agajin wasu sojoji daga wasu ƙasashe, sai da aka rika amfani da manyan makamai, sannan aka fi ƙarfinsu, sannan aka kama su. Ka je ka binciki tarihin fitnatul Juhaiman. Me yiwuwa za ka ce to me yasa waɗannan ana sallah su suna tsaye? Ta yi don baka san tarihin ba ne, wataƙila kai don kana cikin aminci ne. Amma waɗanda suke gudun hijira da waɗanda ake kai wa hari a waɗannan yankuna na Zamfara da Sokoto da waɗannan garuruka, su za su fi ka fahimtar me ake nufi da salatul khawfi. Da waɗanda suka samu kansu a hali na yaƙi, jiya muke magana game da waɗanda yaƙi a ƙasar Siriya ya rutsa su. Malam Abu Ammar yake bani labarin wani wanda suka haɗu da shi a ƙasar Makka a nan cikin harami. Littattafai ne haka ya aji, sai ya shiga nemo wasu, sai suka zaci cewa littattafan majjanan ne. Da suka ga ya daɗe bai dawo ba, sai suka wato rubuta takarda cewa waɗannan littattafan ba majjanan ba ne, ma'ana mai su yana nan zuwa. Kan su bar gurin sai gashi ya zo. Dattijo ne, ya kai kusan shekaru 50 ko fiye da haka,
furfura ta lullube shi gaba ɗaya. Ɗan asalin ƙasar Siriya ya ce tun da ya baro ƙasarsu ya zo ƙasar Makka karatu, ya zo Madina karatu, ya ce bai koma ba. Fatawa aka yi cewa jinin shi ya halatta, in dai ya koma sai an kashe shi. Da haka sai ya zauna a nan a matsayin mai gudun hijira. Aka ce to aure fa, ya ce wake maganar aure, ana neman kwanciyar hankali da zaman lafiya, wake maganar aure? In ka ji ana maganar aure ai akwai natsuwa ne, ko kuwa? Bai yi aure ba. Don haka shi yanzu bai sanya, ma'ana nan garin Makka ya zame mishi muhajar, wato ya zame mishi gurin hijira, don in ya koma ƙasar su kashe shi za a yi. Ta ina zai koma? An kashe iyayen shi, an kashe ƴan uwan shi, an kashe kaza, an tarwatsa garin. Yaƙi ya ɗaiɗaita mutane a garin, ya rusa garin. Waɗanda suka ɗauki makami ba su yi nasara ba, kuma gwamnati ba a batta ta zo na lafiya ba. Don haka waɗanda suke wahala su ne waɗanda suke talakawa. To waɗannan in aka yi musu magana game da salatul khawfi za su fi ka fahimtar me ake nufi. Ba ka gani rikicin siyasa da aka yi, rikicin shari'a da aka yi, rikicin shari'a wannan, rikicin shari'a dai na 99 lokacin tsohon gwamna. Wani yake ba mu labari, malaminmu ne, ya ce sun taho wannan rikicin sai ya rutsa su a nan cikin garin Kaduna. Ya ce wani abu ya kai shi ya ɗabi takardu ya tafi Kaduna, yana zuwa sai rikicin ya rutsa da su. Ya ce ya fito daga ma'aikatar da ya shiga, yana fitowa ya ga kowa yana gudu, mai sana'a ya wurgar da sana'ar shi, kowa yana gudun kwatar ran shi. Ya ce shi ma sai watsar da takardu suka fara gudu. Ya ce suna shawo wata kwana kawai sai aka tare su. Ana tare su kawai, muƙaddimar da aka fara sai aka jawo ɗaya daga cikinsu musulmi, aka sa mashi taya aka ƙona shi a gabansu. Aka jawo shi aka ce da shari'a, ya ce ba shari'a. Aka ce da shari'a, ya ce no shari'a. Aka ce me kace? Ya ce ai sai no shari'a. Mana to illa man ukriha, ko kuwa haka Allah ya ce wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ya ce ba shari'a. Aka ce to yi nan, shikenan. Aka tara wasu haka, shikenan sai aka rabu da su. Ya ce sun ƙara tahowa gaba haka sai ga mota Zaria, kankace mai mota ta cika, ana mota ta cika, algaba ta malam. Ya ce da ya tsalle sai ya sufa cikinta haka, inda ya samu ya shiga to shikenan, ya sufa cikinta, ana ta cika. Ya ce ba komai. Aka ce 300, ya ce ko 500 da zai biya, shikenan. To ya zo nan ya sauka, ya ji kafafun shi a flyover. Falamma najahum ila albarri, sai ce to nan dai kam akwai shari'a, amma a can kam to ba shari'a. Mana to illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To baka gani wannan rikici da aka yi na 2011 election da aka raba sojoji a gurare, kun san an yi fatawar a daina a rika salloli a gida, curfew na 24 hours, kun tuna ko? To wasu sun yi fatawar a fito a yi sallah. To wasu wannan fatawar ba ta yi musu da daɗi ba, don akwai wanda yake ba da labari, ya ce sun fito wata sallar isha, shi sojojin da aka sa a junction ɗin anguwansu ba su yi fatawar a yi sallar ba, su kuma liman sai ya fatawa a yi sallah. Don haka ana idar da sallah sai sojojin suka tare kofa, don haka duk wanda ya fito sai an yi mishi bulala 5. To liman da ya ji an tare sai ya ɗanyi wani ƙwarya-ƙwaryar mitin a cikin masallaci da shi da wasu memba, ashe sun yi shawarar to kowa ƙafa shi ta ƙwace shi ne. To ana fitowa da aka hankaɗe soja na farko, to sauran sai suka bi hanya. To da aka fara gudu, shi wanda yake ba da labarin arrawi kenan, ya ce ya yi gudu, ya ce da ya waiwaya sai ya ga ashe liman ne a gaban shi ya rike mashi wuta.
to kaga me zafi ba sai ku salatul khawfi ba bawan Allah ina fata mun fahimta. Duk wannan yanayi ne na rashin aminci, dan asali dama al-khawfu din shine diddul amni, al-amnu shine aminci da natsuwa. To dukkan yanayin da bai ba da damar samun aminci da natsuwa ba, kuna tsoron za a afka muku, za a kai muku hari, kayanku na cikin haɗari, ka aje babur ɗinka ba a daidai ba kana cikin shakka, duk yana daga cikin diddul amn. To a wannan lokaci malamai suka ce yushra'u lakum salatul khawfi. Don haka kunji wannan hadisi da yace wa ta'ifatan wijahal adu fa salla bil ladina ma'ahu raka'a thumma thabata qa'iman, annabi sai ya tabbata a tsaye. Kuji wa atammu li anfusihim, sai ya jira suka cika sa ɗayan raka'ar da kansu, yayi musu raka'a ɗaya da ya ɗago madadin a shiga raka'a ta biyu a ci gaba da karatun sura fatiha da sura, sai annabi ya dakatar da sallar, ya post ɗinta, ya dakatar da ita, sai su da yawa raka'a ɗaya sai suka ci gaba da raka'a ta biyu a bayan shi, suka cika sa raka'a ta biyu yana jiran su ƙarasa. Kun fahimta? Da suka ƙarasa wa atammu li anfusihim thumma sarafu, suka yi sallama. Kaji inda mamu yake riga liman fita sallah, yake riga liman yin sallama. Thumma sarafu, suka idar da sallar, fasaffu wijahal adu, suka tafi suka yi sahu suna gadin abokan gaba. Waja'at at-ta'ifatul ukhra, ɗayar tawagar da ta fara gadi ita kuma sai ta zo. Fa salla bihim ar-raka'ata allati baqiyat, annabi sai ya musu raka'a ɗayan da ta rage. Thumma thabata jalisan, kun ga yayi raka'a ɗaya, su raka'a ɗaya ce, shi kuma cika makin raka'a ta biyu kenan. Madadin ya sallama su tashi su cika so, sai ya tabbata a zaune, addu'a yake yi, tahiyya yake yi. Thabata jalisan, haka dai hadisin ya ce. Wa atammu li anfusihim, su kuma sai suka tashi suka cika so wa kansu, da suka cika sa raka'a ta biyu annabi yana jiran su, da suka dawo thumma sallama bihim, annabi sai musu sallama. Kaji wannan wani nau'i ne shi ma na salatul khawfi. To kun ga wannan, in mun lura da waɗannan wato kaifiyat din, za mu ga kaifiya ce idan ya zama abokan gaba suna tsakaninku da alƙibla. Idan suna fuskantar ku, to shine waccan kaifiya da za a yi. Waɗancan sun yi sujuda, sun yi ruku'u tare, sun tafi sun yi sujuda, to sai sahun baya su tsaya. Idan suka ɗago zuwa raka'a ta gaba, sai sahun baya su tafi su yi sujuda ta farko, su koma su yi ta biyu, su ɗago sai su yi joinin zuwa raka'a ta biyu. Amma idan ya zama abokan gaba suna wani wuri daban, to sai ku kasu kashi biyu, wasu suna gadi a can, wasu kuma suna yin sallah. Don haka babu laifi, idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu zo mu ji hadisi na ƙarke da yake tabbatar da nau'i na salatul khawfi, sannan sai kuma mu tattauna game da wasu mas'aloli na salatul khawf. To sannan sai mu ci gaba da ayar da wato take da alaka da wannan insha Allah ta'ala a gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka amintar da mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da mu lafiya, kuma ka ba mu abin da lafiyar za ta ci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka gafarta wa malamanmu waɗanda suka rayu suka rasu, daga cikinsu ka yafe musu, rayayyu daga cikinsu muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.